ga ta bai. Gaya miki Allah mai taba ki a garin nan sai kiya ke akan a taba min ke zan iya dambe da shagon mada karfin sadaukai wajen 80 ne a nan ina ai wallahi karfin da shi idan kai sadaukai 1000 ballantana ga taba wayo Allah in korona Sani baby ba dai abin da ya same ka ko ya zan na gane yanzu to baby ba dai wata matsala ko sai na ji asibiti Sani baby kuka ce mun zangan shi da fadar riga shi da wata yarinya ba Allah kai hakuri da Allah okay ba shi bane ba Sani baby Allah Sannu ba Sannu ka gaban Allah da wata annabawa da sabbai to shi kenan je ka gane ai to wayo Sani baby wayo Allah in korona baby ka ta haita kumbura kuwa inna lillahi wa inna ilaihi baby aka kike ta ka iya dabbar shagon mai da akai na ai zuwa ɗaya yi min wallahi zuwa ɗaya yi min tashi mu tafi zuwa ɗaya yi min ne baby zuwa ɗaya ya bari mun yi gaba da gaba ba a'a baby ka dai haƙuri ka tashi mu tafi duba mun yayi nisa ya tafi tashi mu sani mu tafi kai ya dawo zafi kai ni inuwa to shi kenan bara mu Wayyo ga Allah. ba ma inuwa a nan ka dai daure mu je mu ƙara samu lafiya ido na ɗaya nan kowanne yana nan tashi sani amma kai ne yana da zafin hannu dan Allah zuwa ɗaya haka